أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد ‘yan uwa musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu ikon ci gaba da wannan karatu da muke gabatarwa na wannan littafi mai albarka wanda shine Muktasarul Akdari, wanda karatunmu na yau yayi daidai da 13 ga watan 11 miladiya shekara ta 2023. Kamar yadda muka saba za mu ci gaba da karatun da muke gabatarwa, kuma muna shafi na 4, sabon fasali kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam yace faslun, ya zo ya rarrabe mana iza ta ayyanatin najasatu, idan najasa ta ayyana, ma'ana ta tantance kanta, ya zama ga ta a fili, ka zo za ka yi sallah sai ka ga jikin riganka ko jikin wandonka ko sallayan da za ka yi sallah ko zaninki ko riganki ko lufayanki sai kika ga najasa, ko kuma jikinka, fatan jikinka. To idan shine ta ayyana, ma'ana ya ayyana gashi a fili kana kallon shi ba tare da wani rikitarwa ba, to me hukuncin wanda ya kalle najasa karara a jikinsa ko rigan shi? Shine malam yace gusil mahalluha, sai a wanke bagiran wannan najasa din, sai a ɗauki ruwa a wanke shi, mutum ya tsaftace kansa sannan ya je gana da ubangijinsa. To fa inil tabasat, idan kuma ta warwatsu ya zama ko ina sai ka wanke nan sai ka ga wani mata nan, sai ka wanke nan sai ka ga wani mata nan, to yanzu nan ya watsu ta ko ta ina. Hukuncin mutum shine gusila thawbu kulluhu, sai a wanke wannan tufan, wato wannan rigan ko wannan zanin, kulluhu dukkaninsa, mutum sai ya je ya wanke shi fes gaba ɗayansa, ma'ana ko ya canja wani ya samu wanda yake mai tsafta sai ya sallan a cikin shi. Wa man shakka, wanda ya zama yayi kokwanto fi isabatin najasati, wannan mas'ala ne guda biyu da zai faɗa. Mas'ala ta farko, mutum yana da garanti abin da ya taɓa shi, wato yana da garantin najasa ne, amma ya taɓa shi ko bai taɓa shi ba, shi yake kokwanto akai. Wannan shine mas'ala ta farko. Shine yace wa man shakka, wanda duk yayi kokwanto fi isabatin najasati, a cikin cewa wato samun najasa a gare shi, ma'ana wannan da najasan kan ya taba ne ko bai taba ne ba, yana kokwanto, to hukuncin mutum shine nadaha, yayyafa wato ruwa a wannan wurin da yake kokwanto, kamar najasa ya taba wannan wurin, kamar bai taba wannan wurin ba, abin da ya shafi rigan shi ko kuma shimfiɗin da zai sallah ko fatan jikinsa, in mutum yana kokwanto to sai mutum ya yayyafa ruwa. Wa in asabahu shay'un, wannan mas'ala ta biyu kuma, nan kuma mutum yana da garantin abun ya taba shi, me yake kokwanto? Shine abun najasa ne ko ba najasa ba. Kaga ya bambanta da mas'ala na farko da muka faɗa nan. Shine nan malam yace wa in asabahu shay'un, in kuma wani abu ya samu mutum, ya same shi, amma shakka sai ya kokwanto fi najasati, a cikin najastuwan wannan abun, shin abun kan najasa ne ko kuma ma ba najasa bane, shine abun da yake kokwanto, amma yana da garanti abun kan ya taba shi. To nan malam yace hukuncinsa shine fala nadha alaihi, babu wani yayyafawa a gare shi, saboda abun da kake shi najasa a fili yake. Duk abun da yake najasa, mutum da ya duba zai ga lalle wannan abun najasa ne. Abun da yake kuma ba najasa ba, suna nan da yawa, ba za su irgu ba, kaca suna nan da yawan gaske kwarai. Saboda haka malam yace idan mutum ya zama yana kokonton shin abun ma kamar mai tsarki ne ma, wataƙila kuna zaune a majalisa ku ko kan wata taburma ko wani abu, sai wani mai mota ya zo ya wuce ya taka wata ledan fiya wata sai ya watsa muku, to kaga yanzu a nan wurin sai kana kokonto, ka san dai abun ya taba ka, amma kana ga kaman wannan fiya watan ne lalle taba ka, to kana kokonto anan, ko kuma makamancin haka. To irin wannan mutum ba sai yayi yafa ba, saboda ba shi da yaƙinin cewa najasa ne taba shi. Wa in asabahu shay'un kenan, shine nan malam yace wa man tazakkara najasata, wanda kuma ya tuna najasa wa huwa fi salati, shi kuma yana cikin sallah, kana tsaka ga sallah ne sai mutum ya tuna fa lalle rigan nan akwai najasa a jiki, wanda yake jikina, ko kuma wandon nan ko zanin nan ko hijabin nan ko shimfiɗin da nake sallah akai lalle akwai najasa. Me hukuncin wannan? Shine malam yace qada'a, shi hukuncin ka shine ka yanke wannan sallah, sai ya yanke wannan sallan, ka je ka kimtsa kanka, sannan ka zo ka ci gaba da yin sallah, saboda ana ganawa ne da Allah subhanahu wataala a cikin cikakken tsarki. Malam yace illa an ya kafa kurujal waqti, sai dai in mutum ya ji tsoron fitan lokaci, in yace zai je ya kimtsa kansa, to fa har ya dawo ya zo yi wannan sallan, to karshen ta wannan sallan sai dai ya ramako, lokacin ta zai wuce. To yanzu anan mutum ba zai ce zai yanke wannan sallan ya je ya kimtsa kanshi ba, dole sai dai ya sallan da wannan najisan, saboda an fifita mutum ya samu sallah akan lokaci fiye da mutum ya samu sallah da cikakken tsarkin amma kuma qada'i. Lalle ba a bukatun haka, in dai ba ya zama ba yadda za a yi ba.
kuma a nan wurin lalle mutum dole ya zama ya gabatar da sallan a haka. Nan kuma malam yace wa man salla biha, wanda ya salla biha da ita najasan nasiyan amma bisa mantuwa, mutum ne ya salla da najasa bai sani ba, wata zakara sai ya tuna ba'ada salami, bayan ya sallame sallan sai ya tuna fa lalle wannan kayan akwai najasa a ciki, to hukuncin wannan a'ada fil waqti, ya sake wannan sallan in lokacin sallan bai wuce ba. Kaga abun fahimta anan, in lokacin sallan sai da lokacin sallan ya wuce sannan ka tuna, to a nan wurin yanzu babu ramako a kanka, kawai wannan sallan ta yi ko da kayan mai najasa ka yi shi. To wannan shine ƙarshen wannan fasali, kuma anan zamu dakata insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah tara mu a cikin ladan, abinda muka kuskure Allah gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.